Insha Allahu da yardar Ubangiji yau abinda muke tafe muku da shi a wannan channel namu mai suna Sharhi Hausa TV shine yadda a tsanake kuma ce cikin kwanciyar hankali da yardar Ubangiji za mu koya maka yadda za ka rijistar layin naka, ma'ana yadda za ka haɗa layin naka ne cikin sauƙi. Abinda za ka fara yi da farko za ka fara da shiga adireshin yanar gizo na MTN da ta samar domin wannan rijista kamar haka. Bayan ka shiga ciki ya bude zai nuna maka wasu gidaje na cike sunaye mai lambar wayar da za ka cike mawa kamar haka. Abu na farko suna na farko, sunan mahaifi, suna na tsakiya ga masu shi in babu kuma ka bar gurin. Sai kuma lambar wayar da za a yi ma layin rijistar. Lambar da ke jikin katin ɗan ƙasa in ka duba katin ka za ka ganta daga can ɓangaren hannun hagu inda za ka ga an sa NIN da wasu lambobi guda 11 to su za ka saka. Sai adireshin email address wanda shi ma wajibi ne a tare da kai. Idan ka gama cikewa za ka ga wajen da za ka yi send, ma'ana bayan ka tabbatar duk da ka sa daidai ne za ka tura zai tafi yardar Ubangiji. Bayan nan za su tura maka da OPT a layin da ke ma rijistar, su turo maka wasu lambobi don shigar da tabbatar cewa layinka ne ba wani ne ke ƙoƙarin maka kutse ba. Bayan ya tafi idan ya yi daidai da za su rubuta maka yellow your submission has been received, ma'ana cewa sun karɓi saƙonka da ka tura musu. Da haka sai ka jira bayan sun gama masu abubuwa za su tabbatar da kai cewa your line has been activated. Ina fatan wannan takaitaccen bayani zai taimaka wa 'yan uwana domin a sauƙaƙe su rijistar layin nasu. Ina godiya da fatan za ku danna mun alamar subscribe da like tare da mun share ɗin wannan abu inda 'yan uwa da abokan arziki a duk duniya za su gani su ma su ƙara da abin da muka san da ku. Mun gode.